To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwana maza da mata, ina muku fatan alkhairi da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Yan uwana mata, na zo muku da wata shawara ce, musamman matan nan da matan Hausawanmu da muke yin TikTok, musulmai da muke yin TikTok. Amma akwai abubuwan da mata suke yi wanda bai dace ba, wanda babbar matsala ce a tattare da mu, amma ba kowa bane yake iya gane haka. Akwai matan da suke shigar banza, suke shiga TikTok, suna yin rawa yanda ransu yake so, kuma musulmai suna yin abin da bai dace ba, wanda kuma hakan babbar matsala ce a tattare da mu. Ba za mu gane hakan ba sai bayan babu rayuwarmu. Wallahi tallahi wallahi akwai mutanen da dama wa'inda ba sa son mutum, wa'inda in kayi bidiyo wanda ba shi da kyau za su yi saving su ajiye, jira suke kiris wani abu ya faru da kai marar kyau zaka ga ana yada wannan bidiyo. Akwai wata yarinya da ta rasu shekaran jiya, ba sai na ambaci sunanta ba dan bai kamata ba. Tana yin bidiyo, tana fidda tsiraicinta, tana yin rawa yadda take so, tana juya jikinta yadda take so. Yanzu gashi ba ta raye, Allah ya dauki rayuwarta, ta rasu. Amma abin takaici shine in an ce wance ta rasu, in ka nuna baka gane ta ba, sai a shiga TikTok ɗinta sai a ce kin ganta. TikTok ɗin nata nan mene a ciki? Bidiyon da ta yi abu ne marasa kyau, wanda in mutum ya kalla zai ji ba daɗi a ran shi. So wallahi tallahi mata masu cire tsiraicinsu a TikTok suna yin rawa yanda suke so, ku ji tsoron Allah. Ran nan ba a hannunmu yake ba, mutuwan nan za ta iya zuwa a koda yaushe. Dan Allah, dan annabi, mu ji tsoron Allah, mu daina irin wannan abu, ba shi da amfani. Bayan ranka za a yi ta nuna abin da bai kamata ba. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, mu ji tsoron Allah, dan Allah.